to a nan guri sai suka samu wani bawo mu shine sayyidina Hadir wanda muka bashi wani abu na daga wato annabcin mu a wata magana aka ce kuma wilaya ce shine abin da mafi yawan malamai a kansa wanda mun bashi ilimi da gare mu ji wato ubangiji subhanahu wataala a cikin hadisin imamu al-bukhari ya rawaita an ce wata rana annabi Musa alayhi salatu wasalam ya miƙe yana kuduba a cikin mutanen sa banu isra'ila sai aka tambaye shi waye fi mutane sani sai ya ce ni to sai Allah subhanahu wataala ya masa gyara a cikin wannan abinda Allah madauki ya so da aka ce man a'lamu sai ya ce Allahu a'lamu Allah ya ce abinda na so ka faɗa kenan amma sai mai da ilimi fifita ilimi zuwa kansa ya yi amfani da ilimin na cewa Allah ya sanar shi kuma haka yake dama cewa duk mutane Allah baya ya ku annabi a cikin sa cikin shi wanda ya fi kowane ilimi duk al'umma sai ya fi kowa ilimi sannan sa kenan saboda haka ya yi amfani da abin da ya zama shi ne ilimin sa to shi ubangiji subhanahu wataala ya so ya masa ladabi akan wannan abin da yi sai Allah ya ce masa to naji abin da kace to amma kuma akwai wani bawa na in ka je ka haɗe da shi za ka same shi ya fi ka ilimi kamar ana so a masa wato ladabi na wannan da'awa da yi sai ya ce to ubangiji sai na zan haɗu da wannan bawa naka shi ne sai aka karanta masa aka ce ka dinga tafiya ka samu kifi ka sa shi a cikin wannan sahu sahu shi ne wannan jakar kaba da masu kamun kifi suke aka sa kifi a cikin naje da bai mutu ba to kana tafe inda ka rasa wannan kifin to a nan za ka gudu wannan wanda nake sa da kai ka je gurinsa in ka je gurinsa sai ka rena kanka a gabansa to shi ne da ya rasa wannan kifi kuma ya tafi ina neman ina yake har ya koma kuma inda ya je ya haddu da wato sai na Hajar din eh qal husi hal tabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda sun hadu da shi da sayyidina Hajar annabi Musa a sannan sai ya fito da kwambarsa yace ya bawon Allah shin baka yarda in bi ka ba bisa sharadin ka sanar da ni irin abin da Allah ya baka na shari'a in zama daga cikin almajiranka masu dima ilimi daga gare ka qala innaka lam tastati'a ma'i sabra atake si hadin yace da annabi Musa haƙiƙa kai ba za ka iya jura zama tare da ni ba wato tun daga gamo farko sai sayyidina Musa alayhi salatu wasalam amma zai sanya nabiyullahi rasulullahi amma Allah bai sanar da shi irin abin da zai kai kawo a tsakanin su ba amma shi Hadiru ya san komai ya san inda za a fara tafiyar farkonta tsakiyarta ƙarshenta ya ce ba za ka iya ba ya gaya masa wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra Hadiru ya ce ni idan ka zauna tare da ni za ka dinga ganin abubuwan da ba a irin ilimin ka suke ba kuma na san ba za ka iya juriya kan abin da ka kewaye da san ilimin sa ba قال ستجدني إن شاء الله صابر ولا أعصي لك أمرا أن موسى يتوني القولي إن الله يدى ذاك سميني من جوريا أكن زمان تاردك سنن بدون سابا مكو مني دع أبن دكتي مكشي زمبك سمو داك يدى كتي من أن كبان دوكو تين دكتي يسو إن كي يسو قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء hatta uhdith lak minhu dhikra hadir yace to na yadda amma ga dokata shine in ka biye ni za mu tafi tare amma kar ka yadda ka tambaye ni wani abu da kaga nayi ko ka fahimta ko baka fahimta ba kar ka ce min me yasa kai kaza ka kyale ni sai irin ni da kanka na ce ma ga abu da kaina na ce ma ga abu da yasa ne shikenan amma mun tambaye ka ba kar ka tambaye ni فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها سكفارة فيها سنة تفي عند موسى هذا سيدنا حضر سنة سكين جرجلوا جرجلوا إكيروا سيكوي أن موسى هذا يعني كتك آت ودقا يا بسا وأن جرجي يا قلونا ألو يا رجي أهل الناس قال أحرقتها لتغرق أهلها سي أن موسى يا حضر يا ذاك فسا وأن جرجي dan ka natsar da wanda suke cikin sa tare da cewa an fasa wannan jirgi an ballo wani katon allo an rike a hannu amma fa bai ga ruwa ya shigo cikin wannan jirgin ba laqad jita shay'an imra nan Musa ya ce kai ka zo da abin da yake fa lamari wanda yake abin tambaya qala alam qul innaka
لم تستطيع معي صبرا هذه هي اين اجي امك بذاك يجوني تفيا تارغني با تفيا تاركي با ذاتي با قال لا تؤاخذني بما نسيت تو wannan afuwa ce wato kuskure ne ina fatan kai mu afuwa karkar ina bisa kuskure da nayi na farko ولا ترهقني من امري عسرا اذا كلفا مو ابن da yake na tsanani a cikin lamarin na فانطلقا حتى اذا لقيا غلاما فقتلا ice to shikenan an bar wannan magana saka ci gaba da tafiya saka sauka lafiya kalau jirgi an fasa katako amma ba abin da ya shigo na ruwa cikin sa saka sako suna tafiya sai kawai annabi Musa ya ga wato Hadura ya ga yaro kikkiawa ina wasa cikin yara suna ta guje-gujen su ya fi kowane yaro kiwa cikin yaran nan kawai sai ga Hadura ya kamo yaran nan ya yanka shi da wuka hauce da ya murde masa wuya ya jefar da shi a mashi qala aqtalta nafsan nafsan zakiyatan bighayri nafs sai Hadura sai annabi Musa ya ce ya Hadura ya za ka kashi yare lafiyayye ba da laifi ba yaran nan me ya maka haka kai ka mu yaro ko balagabe ba ta murde masa wuya kashe shi laqad jita shay'an nukra wallahi ka zo da abu wanda yake abin tambayo قال ألم أقل لك إنك لم تستطيع معي صبرا هذه هي شيء أنا أجي أمك تبي أتاني كيف ذاتي هو ذاك يجي لي حتى ما ترى جنبي هو قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا إن موسى يجي توشيك أن أني نوكو نايا دك يوم أذني نفركو كايم النبيو أما وانا نوكو إن ساكي تنبيك نايا دا دوكينكي ألاقا ترى جنبي kayan ke mun hanzari ban ƙara cewa da komai ba fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abawu yudayifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yaqadda fa qama sai suka ci gaba da tafiya da annabi Musa da Hadura sai da suka zo wani gari ana kiransa Antakiya sai suka ga wasu mutane suna cin abinci suka nemi taimaka musu suna da buƙatar abinci mutanen nan suka ki sai karɓi bakuncin su babu abinci ba bakunci mai kyau sai kuma yanzu mutanen nan suna zaune gargashin wani garu wanda ya bankaro ya dannu yayi gaba ina nema ya fado ya zama ya rushe nan eh sai annabi Musa sai kawai ya ga Hadura ya sa hannu ya danna garin nan ya mai da shi ya tsaya kyau bayan mutanen da suke kusa da garin nan su ne aka yi musu ba da abinci suka hana su ba da masauki suka hana shi kyakkyawar kalma ta karɓi bako suka yi amma kuma gashi an yi musu aiki wanda ya kamata a ce sun ba da kuɗi a wannan aiki da aka yi musu qala law shi'ta latta hatta alayhi ajra amma an ga dole haka dai sai nan Musa ya sa yake ma'anin bai ce me yasa ka gyara wannan ba eh dan kada irin wancan tambaye ce bai ce me yasa ka gyara ba sai ce amma da kaga dama da ta kai bulada ba inkari ne ba ya yadda bara anan قال هذا شراق بيني وبينك هذه ليست توفى تبيع تاكاري تكاني دك إيه تبيع تاكاري أين نعيا أين نبيو أين نوف سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا يدنا باك بيانا أو أنك كاسا أولي أكاسا سنوك وككاما قبان ككاما قبانا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها أما وأن نجري لك جيشي na fasa shi na waɗansu wato mabukata ne guda biyu wanda wato suke aiki da wannan jirgi suna samun abinci a ciki sai na sonya laifanta wannan jirgi in illata shi wa kana wara'ahum malikun yahu kull safinatin ghasqa kuma da an tsallake iyaka akwai wani sarki azzalimi wanda da ya ga jirgi lafiya kalau kwacewa yake saboda haka sai na laifanta wannan jirgi na illata shi kuma dan kada ya ganci lafiyayye ya kwace shi wannan laifin ta da ne masa kaga ai ruwa bai shiga ba kuma sannan in ya ganci ba zai kwace musu abin su ba saboda haka na kwatowa wayannan musu kene jirgin su kenan wa amma al-ghulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra amma wannan yaro da kaga mun kashe shi kaga na kashe shi ina da iyaye uwa da uba mu'minaini sun ba da gaskiya da Allah kuma Allah ya dora musu wato soyayya wannan da shi kuma wannan da in ya tashi ya girma ya balaga to kafiri Allah ya yi shi to suna jin maganarsa suna daka tasa in muka kyale wannan da zai ja hankalin iyayen nasa zuwa kafirci na
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة